duka ne mai babban wando na lantana. Allah dan Sokoto. Haka take ai. Hai, gaskiya ne dan Sokoto. Wannan Hausa naka na gihi ba. Ni ba daga kasuwa nake nan. Allah dan Fulani. Radin Allah na je na sai da shanu. Na dawo kuma lafiya. To alhamdulillah haka ake so. Ai tun da ana maganar saniya dole Kai! Yawwa! Hello! Chairman! Lafiya kalau. Billahi lafiya kalau. Okay, magana filin nan ko? Ai na mari shi filin bol ai. Billahi na mari shi filin bol saboda matasa su ringa hutawa. Ban ce a sayar Atiku ba billahi lazi. Atiku bai da kuɗin saya. Gwara bar ciya mai saya saboda ni na fi son kuɗin ciya ai ko 500 ne ba ni wadan ka ba gurin ciya mai. Amma ne me kamar shaka buko? To shi kenan ka ce mai da ina zuwa. Ai ido na ido ciya mai billahi lazi. Allah ka ce ina zuwa ga nan zuwa. Billahi lazi ba za su Atiku ba. Ba za su Atiku wallahi. Allah ga nan zuwa yanzu nan. Dama ka san shi? Wannan daga ina kuma. Ku tsaya. Zo gurin mu ba sallama ku kuma ku tsaya kuna sauraron sa. Mu ne. To ni ba na'am sallama. Baban ku ne shi ya zo ba sallama. Dakata mana. Dakata. Ai ba a musu kusa da gida. Shi rayuwa da kake kallo abin Allah ke biyo wata ke ta kofar gidan kai wuce. In baka da rabo ka wuce ka. In ku kana da rabo sai ka fada. Koya. Kai dai ka sani ko? Ina harkan filaye. Ina harkan gidaje. Ina harkan gidaje sama ma. Bare kusha da ke. Kawai na ji kuna hirin shi da ke. Ya kamata ni ma in yar zango saboda a ci arziki da ni ko? Har da shanu da filaye to ga dan Fulani. Har da shanu kuma ni da kudi na nike yawo ka gan su na guri ne. Kai dan Fulani ka san shi. Ni na sani. Malam na sani. Ba tare ma ya ce ban shi ba? A sani. Dan Fulani Kai yanzu ba da kudin nan ko kudi na fasa ma na fasa billahi lazi kai dan Fulani dan Fulani ba kuna nufin ba shi kudin nan kenan ko kudi to kasuwanci ne ana aje kudi ai ta kallo saka a halaka ba ka siya mana jaure haka ke haka dan Fulani jaure karbi suna ba baki ciki ni ban ka gani ko daga ba tamare na billahi Allah wallahi zai fushi opsiya ne wa ai shi kamar ne ai da kudi ai ta kudi wa yawwa to kar ka damu gobe dare war haka mu hada kai a gurin nan a nan gurin insha Allah yawwa ba damuwa yawwa na gode Allah kai mu gurin ciyaman alqur'anin bugi da hannatin na kama cin kaza lantana bai san yafiya ba na lantana. Ɗaya ban yadda ba. Dan Allah sai an bani kudi na wallahi. Dan manzon Allah sai an bani kudi. Dan manzon Allah wallahi sai an bani kudi. Kar ka buga sai an bani kudi na. Dan manzon Allah